Barka da zuwa tashar Gonar Mawaƙa, inda za mu kawo muku waƙar nan wadda Dauda Adamu Abdullahi Kautalara ya yi ma gwamnan jihar Katsina wato Dr. Umar Radda. Masu kallon mu ku shirya, masu kiɗi sanya mu kiɗi. Haya kai mana ga kiɗan basaraken gwamna, fari dogo sahihin gwamna, fasihin gwamna, gwagwaren Katsina, zaɓaɓɓen gwamna, jajirtaccen gwamna, masu abin amfana, Dikko sadaukin gwamna, gwamna da rabin gwamna, wanda ƙasa ta nuna. Ga mataimakinmu na gwamna, da gaskiya da amana, joɓi mun amfana. Chief of staff ya zauna, Kabir masu amana. Dr. Tsauri ɗan aljanna ya ce a waƙe gwamna, amma basaraken gwamna fari dogo, mai Katsinawan Dikko, Dikko jinin dattako, giwa mai katse tarko, biro gatan boko. Wa ina turaji, targu mai yaji, arzikin fulogi inji. To ni dai kamar yadda na sani shi Dr. Tsauri a yanzu maganar da ake shi ne shugaban scholarship na Katsina State baki ɗaya, wato ƙungiyar jin daɗi na ɗalibai. Domin ni ma jami'an na gama, kuma a lokacin Dr. Tsauri ya ɗauke ni courses kamar course ɗin sociology, muna level 3 ya ɗauke mu, kuma gaskiya mun ji daɗin shi. Sannan kuma ya yi abubuwa da dama wanda ya taimaka ma mutane a lokacin. Saboda dakta gaskiya bai da matsala, bai takura ma ɗalibai, mun ji daɗin shi ƙwarai da gaske.